Yaushe za mu gane cewar 'yan siyasa suna wasa da ƙwaƙwalwarmu? Yaushe za mu gane cewar 'yan siyasa 'ya'yansu sun fi masu zuwa su musu bauta, su hau kan mota, su lilliƙa fassocinsu? Yaushe za mu waye mu gane cewar siyasar da ta yanzu ba ɗaya ba ne? A yanzu a halin da ake ciki, ɗan siyasa bai da wata manufa da ya wuce ka masa aiki ya koma gefe. A yanzu Sadiq Sani Sadiq ya taso ya yi wasu bayanai a kan mulkin Tinubu, kar a zaɓi Tinubu. Musa mai sana'a ya taso ya kore maganarsa, ya mai kaca-kaca, al'umma kuma suka taso suna zagin mai sana'a, wasu suna bayan Sadiq Sani Sadiq. Wallahi dukkansu biyun nan da kake gani interest ɗinsu suke karewa, masu gidansu suke karewa. To kai yaushe za ka gane cewar ba kai ake wa aiki ba? Yaushe za ka gane cewar suna da manufa? Shi fa siyasa fa ba fa ibada ba ne, ba Allah ake bautawa ba, ana yi ne don aljihu, saboda shi wanda ya tsaya takarar nan yana yi ne saboda shi ma ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri. Ta zama sana'a. Siyasa sana'a ce saboda investing za ka yi saboda gaba ka girba. To mu gane cewar mu dawo cikin hayyacinmu. Ba wanda zai zo ta ɓaɓatu ka dinga biye masa kana rubutu kana zagin wane kana ɓatawa da wane. Kawai abin da zai fishe ka yi shi, wanda zai tausaya muku ya ji ƙanku ka yi shi, wanda ba taimako ba ne a gabansa, ba halin kirki ba ne a ɗabi'arsa, ka rabu da shi ka fita harkarsa. Yawwa, mutane muna ganin waɗanda suke cutar da mu, amma in ya zo ya ɗan ba mu naira taro sisi, wani ma kuɗin ma ba ka san ta inda ya samo shi ba, amma haka za ka zo saboda ya baka wani ka zo ka ta zagin mutane ka ta rashin kunya. Kowa manufarsa yake karewa. Yaushe ɗan PDP ya gama zagin ɗan APC? Yaushe ɗan APC ya gama zagin ɗan PDP? Ga shi an zo an yi maja, amma kai mabiyi kullum kai ake juya wa ƙwaƙwalwa. A'a, ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu mu san me muke. Zage-zagen nan duk ba namu ba ne. Mu yi karatun ta natsu, mu dawo kan hanya, mu san waye suke son mu da gaskiya, mu san wanda ba sa son mu, mu san wanda za mu ba ƙuri'armu, mu san waɗanda za mu yaƙe su saboda ba mutanen arziki ba ne. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, ba wai zagin Musa mai sana'a, zagin Sadiq Sani Sadiq ba ne. Kowa interest ɗinsa yake karewa. Saboda yau za ka ga wane yana tallata wane, gobe in ba a yi da shi ba za ka ga ya koma yana zagin wanda ya tallata. Wannan son ra'ayi ne, son zuciya ne.